An daɗe ana raɗe-raɗen tare da yaɗa jita-jitar kan halin da shugaban kungiyar Boko Haram Abubakar Shekau ke ciki. Wani matashi mayaki a kungiyar da aka kama ya fallasa gaskiyar halin da Shekau ke ciki a hali yanzu. Matashin mayakin ya bayyana cewa ya zama memban kungiyar ne bayan mayakan kungiyar sun sace shi bayan sun kai hari a garin su. Matashin mayakin mai suna Muhammad Adam, wanda dakarun rundunar soji suka kama, ya ce Shekau ya samu raunuka a wani lugudan wuta da soji suka yi a tsakaninsu da 'yan Boko Haram. A cewarsa, lamarin ya faru ne a yankin Tumbuktu da ke cikin dajin Sambiza, babban maɓoyar kungiyar Boko Haram a jihar Borno. A wani beben bidiyon da yake yawo a shafin sada zumunta, Adam yana bayyana cewa Shekau ba zai iya jagorantar mayakansa zuwa wata fafatawa ko artabo ba. An daɗe ba a ga Shekau a tsaye yana magana kan fefen bidiyo da ya fitar a 'yan kwanakin baya-bayan nan ba, kamar yadda ya saba yi a baya. Adam ya zama memban kungiyar Boko Haram ne tun yana shekara 10 bayan mayakan kungiyar sun tafi da shi lokacin da suka kai hari a garin su Firgi da ke yankin karamar hukumar Waza. Matashin mayakin ya yi ikirarin cewa ya shafe tsawon shekara 5 yana fita yaki da tawagar da Shekau da kansa ke bawa umarni. Ya bayyana cewa ya san Shekau sosai kuma yana ɗaya daga cikin mayakan da suka raka 'yan matan Chibok zuwa wurin da aka ɓoye su a sansanin 'yan Boko Haram da ke Tumbuktu. Yayin da yake ba wa rundunar soji tabbacin cewa ya yi yaki da mayakan kungiyar Boko Haram, Adam ya nuna irin dabarbarun safaran makamai da dasa sinadarai masu fashewa da ya koya a kungiyar. Adam ya ce an kai hare-hare masu yawa tare da shi kamin daga bisani ya samu ya sulale ya bar dajin Sambiza sakamakon ɓallewar annobar kolera.